A'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kalli wannan sirrin mallaka mai zafin gaske biznillahi ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katib lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Al'ummar na faɗin duniya kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa. Abu na farko da zaka nema insha Allah ka samu Binta Sudan. Kamar da kuke gani a hoton nan ga Binta Sudan na a cikin wannan kasuwan da kuke gani, ka samu Binta Sudan. In ka samu Binta Sudan biznillahi ta'ala, abu na biyu da zaka nema insha Allah sai ka samu abin da ake kira da allon ƙarfe namu na malamai, allon ƙarfe kenan insha Allah. Sai ka rubuta Maliki Yawmiddin sau 3. In ka rubuta Maliki Yawmiddin amma duk mimin a ciki min jaye ko mi'ara za ka buɗe su ta yadda za ka saka sunan wacce kake so ko wanda kake so ki mallaka. Maliki Yawmiddin sau 3 za ka rubuta a cikin allon ƙarfe, kuma ka rubuta su da girma insha Allah. Sai kuma abu na biyu sai ka rubuta la jarama annama tad'unani, duk min jaye sai ka buɗe ka saka sunan wanda kake so ka mallaka. Rubutu na biyu kenan. Su ma sau 3 ake rubutawa. Sai abu na 3 sai ka rubuta makisuna fihi abada, shi ma sau 3, shi ma ka rubuta sunan wanda kake so ka mallaka. Waɗannan ayyuka ne zafafa waɗanda za ka rubuta su a cikin allon ƙarfe. Bayan ka rubuta su insha Allah sai ka rubuta suna a duk inda ka bubbuɗe na mimin insha Allah sai ka rubuta suna. In ka rubuta suna biznillahi ta'ala sai ka samu daga ƙarfe 11 na dare abin da ya kai ƙarfe 2, ƙarfe 3 har zuwa asuba za ka iya yin wannan aiki. Sai ka hura wuta. In ka hura wuta insha Allah sai ka ɗora wannan allon ƙarfe a kai. In ka ɗora wannan allon ƙarfe a kai sai ka riƙa jan wannan yawo dudu za ka yi 400. In kai 400 sai ka karanta makisuna fihi abada 400. Ka karanta insha Allah. Sai kuma Maliki Yawmiddin shi ma sai ka karanta 400. Sai kuma la jarama annama tad'unani shi ma sai ka karanta su 400. Duka abin da ka rubuta za ka karanta su sau 400 ne. Sai wannan yawo dudun amma ita ba a rubuta a cikin allo. Ita kuma daban, kawai karanta ta za ka yi yayin da ita ma za ka fara karanta yayin da za ka gabatar da aikin ka yi 400. Biznillahi ta'ala wayewar garin ka ɗauki wannan abin yanka fari, in mace ka rubuta a jiki to za ka samu abin yanka na mace fara. Idan namiji za ki mallake sai ki samu farin abin yanka na namiji. Sai a yanka insha Allah sai a yi sadaka. Biznillahi ta'ala duk inda kai ko da soyayya kuke da mutum ya bar ƙasa sai ya dawo domin ka, kuma sai ya aure ka, kuma sai kun zauna cikin farin ciki biznillahi ta'ala. Wannan sirrukan mun gabatar da su wa 'yan Kamaru, wa 'yan Togo, wa 'yan Liberia.